To wannan zan bawa masana, amma ɗan kaɗan da na sani briefly, shi ɗan buran ko ina za ka ji ana zancen sarki. Da wanda aka ce zancen sarki, na kusa da sarki ne wanda yake helping a wajen administration. Sarauta ce da take kusa da sarki, da shi yawanci ana ba ko ɗan sarki ne ko kuma za ka ga amintacce wanda sarki ya aminta da shi yake ba shi, wanda yake taimaka mai wajen gudanar da harkar mulki fadarsa. Ka ji takaitaccen bayaninta. Sunana Muhammad Mahdi Ibrahim. Ni ne ɗan buran ɗin Ƙaraye, kuma mataimakin sakatare na masarautar Ƙaraye. Takaitaccen tarihi na, an haife ni a ƙasar Amurka. Na yi karatun boko na Arabi a nan gida Najeriya. Na yi firamare da sakandare a garin Kaduna, inda na dawo Kano na ɗanyi makarantar, na zo na yi diploma a management, sannan na tafi ƙasar waje na je na yi university, Lincoln University da ke jihar Missouri. Wacan na gama digiri na ɗan samu shekaru da dama yana aiki a cikin, dawo nan gida, da na zo ne aure kuma aka naɗa ni ɗan buran. Alhamdulillah, especially a wannan lokacin da muke ciki, masarautun nan muna ganin irin tasirin da suke yi a rayuwarmu, a rayuwar al'umma, musamman mu 'yan arewa. Ba ma arewa kaɗai ba, a Najeriya ma za ka ga inda akwai masarautu, za ka ga irin tasirin da suke yi. Na ɗaya wajen sasanta da sulhu cikin jama'arsu. Wannan muhimmin abu ne wajen haɗa kai da kuma kare al'adun jama'a, traditions kenan da ake cewa, and culture. To wannan shine main babban tasiri da wannan masarautu namu suke yi a cikin al'ummarmu, wadda su kare wannan. Alhamdulillah, wannan abu ne da an daɗe ana yin sa. Yau ga mu a Sokoto, tun daga masarautar Ƙaraye. To wannan ba abu ne da aka fara shi ba. Kaga kuwa ba za a ce shekarun da dama ana wannan hulɗa. To da haka akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da masarautun da suke kusa da mu gaba ɗaya. Abin da zan ce shine, zamani ya canza yanzu. Shawara ce a yi amfani da kafafen zamani, social media da telephone, email da sauransu, wajen ƙara haɗa kan wannan masarautun wajen mu'amala yau da gobe. Sarakunanmu iyayenmu ne a duk inda muke. Ya kamata mu duba wannan abu idan za mu yi da abin da za mu yi, mu dinga tabbatarwa cewa ko da an zo wani lokaci da za a samu yanayin siyasa da sauransu, ya kamata mu dinga sa wannan a zuciyarmu, muna ƙoƙari muna ganin cewa mun ba su girmansu, kuma mun saurari me za su ce, saboda iyayen nan namu suna da shawarwari da kuma ideas akan harkar mulki da harkar zamantakewa yau da kullum. Alhamdulillah. Royal Online TV tamu ce, taku ce. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu.